Celebrities da masu kirkiro bidiyo ana dora a social media, ana can ana amfani da bidiyon ku ana kwashe zaren kudade da sunayen ku. Domin kuwa yanzu yan kallo na iya dannawa tare da turawa mai saka bidiyo da gift kai tsaye kudin ya fada wallet dinsa. Kamar ni da na bude wannan shafin a manhajar, kun ga bidiyon da na dora har yan kallo suka kalla suka ji dadi suka bani tukuici. Kai tsaye na yi claiming, wato na karbi kyautar sun zama kudade a gare ni. Wani abin sha'awa da burgewa da kayatarwa a wannan manhajar shine kai tsaye zan iya sauke kudi na ba sai sun taru ba. Kuma nan take na iya tura kuɗin zuwa asusun bankin mu, kuma na iya amfani da kuɗin domin saka katin waya ko biyan kuɗin wuta, har ma kuna iya tura kuɗin zuwa asusun bankin duk wanda kuke bukata ko ba amfani da manhajar Cint. Kamar sauran shafukan sada zumunta ba, shi wannan tun kafin ku tara followers kuke fara samun kuɗi a cikin sa. A baya dai sai masu iPhone ne ke shagalin sa a ciki, a yanzu kuma ana iya saukewa ta Play Store ga masu Android. Manhajar Cint yayi kama da na TikTok, sai dai wannan ya fi amfanin mutane ta hanyoyi daban-daban. Ana iya shiga a yi kallon wallafe-wallafen mutane daban-daban, a kulla alaka, a samu kuɗi, a ajiye kuɗi, kuma gashi manhajar ya zo da quality na bidiyo mai karfin gaske. Maza ku sauke a rijista a faro tafiyar da ku domin ku kashi garabasa mai dogon zango. Daidai wajen rijista idan aka tambayi referral code sai ku saka LW3397. Shikenan